Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alqari'a, mai kwankwasar zukata da tsoro. Malqari'a, menene mai kwankwasa? Wa ma adraka malqari'a, ko me ya sanar da kai abin da ake cewa mai kwankwasa? Yawma yakunu nasu kal farashil mabthus, ranar da mutane za su kasance kamar 'ya'yan fari masu watsuwa, kamar kwari wanda aka watsa. Wa takunil jibalu kal ihnil manfush, kuma duwatsu za su kasance kamar gashin da aka saɓe aka jeme ta. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma duk wanda ma'auninsa suka yi nauyi, fa huwa fi 'ishatin radiya, to shi yana cikin rayuwa yardajjiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma duk wanda ma'auninsa suka yi sauki, babu nauyi, ayyukan shari yarin jayi na alheri, fa ummuhu hawiya, to uwarsa ita ce hawiya. Allah ya ce wa ma adraka ma hiya, ko me ya sanar da kai mecece ita? Narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin zafi.